Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood, wadda ta amarce a makon da ya gabata, Radeeya Jibrin, ta yi kira ga masoyanta da daukacin al'umma da su yi taka tsantsan da wasu mutane marasa gaskiya da ke amfani da sunanta da hotunanta wajen kirkirar asusun sada zumunta na bogi domin yaudarar jama'a da karɓar kuɗin hannunsu. Wannan na zuwa ne bayan da wasu ɓata gari suka kirkira asusun ƙarya a shafukan sada zumunta, suna bayyana kansu a matsayin jarumar, inda suke tuntuɓar mabiyanta tare da neman kuɗi ko tallafi ko kuma taimako duk da sunanta. Majiyoyi sun ce bayan aurenta da aka gudanar kwanan nan, an samu karuwar irin waɗannan asusun bogi da ke ƙoƙarin cin moriyar shaharar ta wajen damfarar jama'a. Radeeya Jibrin ta bayyana cewa bata taba umartar wani ya karbi kuɗi a madadinta ba, saboda haka ne take jan hankali tare da gargaɗin mabiyanta kada su tura wa kowa kuɗi ko bayar da bayanan sirrin su ga duk wanda ya tuntuɓe su da sunanta. Jarumar ta buƙaci masoyanta su rika bin sahihan shafukanta kawai a Facebook, Instagram da kuma TikTok kamar yadda kuke gani domin samun ingantattun bayanai da sakonninta kai tsaye. Masu bibiyar harkokin sada zumunta na ci gaba da jaddada muhimmancin tabbatar da sahihancin asusu kafin yin mu'amala ko aika kuɗi ga duk wani mutum da ya yi ƙirarin kasancewa ya shahara domin kaucewa faɗawa hannun 'yan damfara.